tafiyar da tsuntsu yake yi non-stop bai tsaya ba, a yanzu kusan ba a samu jirgin da yake iya tafiya bai tsaya kamar tsuntsu ba, kuma a tafiyar ba a tsaya ya sha ruwa ko ya ci abinci ko ya bacci. Kwanakin baya akwai research da aka yi na wani tsuntsu, wata mace tsuntsuwa ne sunanta godwit, godwit. Aka sa satellite da wani alama da ake gane ta tun daga Alaska a kasar Amurka, ba ta tsaya ba, ta yi tafiyan kwana 8 har zuwa New Zealand can wajen Australia fa, kwana 8 ta yi tafiyan kilomita 11,000 da kusan 684 non-stop, ba ta tsaya ba, 11,000. Daga nan fa zuwa Saudi Arabia dukkaninsa bai wuce approximately kilomita 4,000 ba. So ya kai ta tashi daga Najeriya ta je Saudiya ta juyo ta kara koma ba ta tsaya ba, ba ta sha ruwa ba, ba ta ci abinci